بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي ما سؤال بركة ما سكلا وننتشأ من يود كلهم أفريقيا TV3 muna ƙara jaddada godiya mu zuwa ga Allah subhanahu wataala da ya mana ni'ima na saduwa da ku a cikin wannan daidai lokacin da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi wannan wata mai falala watan azumin Ramadan wanda kamar ko da yaushe ko bako mu yau da kullum shine malam Usman Abubakar wala muna muku marhaba da kuma sake haduwa da ku a cikin wannan shiri. To malam Adam barka ga dai ni ma ina gaisuwa ga masu kallon mu da sauraron mu. To barka malam. Hakikanin malam kusan mu ce yanzu dai mun kai karshe kawai za mu ce tunda yanzu yau muna kusan kwana na 29 kenan yau shine kusan za a ce in ma ya zamanto gobe za a yi sallah ko zamanto za a cika Ramadan in ya zamanto za a yi 30 wanda muna da kwallo subhanahu ta'ala ayyukan da muka yi a cikin kwanukan da suka gabata Allah ya sanya mana su daga cikin ayyuka karbabu kuma ya zama kuma mun dace dangane da ibada da muka yi ta yi da kuma ƴan uwa masu kallo da dukkanin musulmai na duniya ibadodin da suka yi ta yi a wannan watan da safe da dare da kowane lokaci Allah ya sanya wannan ibadodin cikin ayyukansu na lada mizanin su na lada kamar yadda muka ɗauko bayani hakikanin bayanai da suka shafi harko wannan wata da kuma tsakiya da kuma kwanukan da muke ciki na goman karshe to yanzu ganin cewa kusan mun zo karshen Ramadan to muna so mu yi bayani dangane da abin da ya shafi abin da ake kira sallan idi. Sallan idi yana da kyau ya zamanto shi musulmi kafin ya yi wani ibada ya zamanto ya san hukuncin wannan ibada kafin ya yi shi ba wai kawai mu ɗauki abin kaman al'ada kawai ba mu san wai abin nan da za mu wai kawai ibada ce muke ko al'ada ne to ya kamata mu san wannan hukuncin shi miye wannan abun sannan dan mu yi shi a cikin natsuwa kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito cikin hadisul qudsi Allah ke cewa arifuni qabla an ta'buduni fa lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun to duk wani nau'i na ibada ya kamata idan bawa zai ya zamanto ya san me hukunci wannan ibada kafin kai wannan ibada to ai malam ma zaka iya tunawa da malam mai ahlari yake cewa wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi bare ko to kaga kuma ahlari kuma masha Allah yawanci kowa ya karanta shi sun karanta ahlari ko ne ba karanta ahlari ta an karanta ishmawi to ka gani ko ma da shine ake fara shi ahlari to malam hakika muna so mu yi bayanai dangane da wannan ibadar wanda yake salatul eid da kuma sunnoni ko muke ladubba wannan sallah na eid da kuma abubuwan da aka fi so a yi a wannan rana na sallan eid to bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala malam adam kamar yadda kai bayani sallar idi asalinta dai annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya zo garin madina ya samu ainihin mutanen madina da yahudawa da suke garin madina suna da wasu ranaku guda biyu a shekara da suke yin wasanni suke yin ainihin farin ciki suke biki a ciki to shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a ai Allah subhanahu wataala ya canja muku da wa'insu kwanaki da suka fi wa'annan kwanakin kuwa su ne kwanaki guda biyu wanda dinna farin ciki ne da biki bayan wata ibada da aka aiwatar na farko ita ce ainihin ranar idin ainihin idil fitr wanda a hausance muke ce mata karamar sallah ban san menene dalilin da yasa Hausawa suka ban san me dalilin me ake ce ko dan ana yanka kaji a ciki ne tunda mafiyanci wannan sallah ba a yanka raguna a ciki sosai tana wancan kuma dan me aka ce mai babban sallah domin abin da ake yanka babba ne daga rago sai kuma saniya da abin da ya kamata to almuhim kuma dan menene to sai kuma akwai babban sallah wanda shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya canza muku da kwanaki waɗanda suka fi waɗannan alkhairi su ne idil fitr da idil adha yanzu kamar yadda muke halin da muke ciki muna fuskantar ainihin karamar sallah ko kuma idil fitr an ambace shi da idil fitr ne saboda a wannan rana ake buɗe baki da rana da mun ɗauko ainihin kwana 29 ko 30 ba ma cin abinci da rana to amma a wannan rana mukan gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ainihin wannan buɗe baki da ya nuna mana ainihin wannan kwanaki guda 30 ko kuma 29 na watan Ramadan
to a wannan rana akwai ibada da ake aiwatarwa. Akwai ibada da ake aiwatarwa, akwai kuma ladubba na wannan ibadar. Wannan ibadar ita ce salatul eid, sallan idi. Sallan idi yawancinta ana yin ta lokacinta shine bayan ainihin ɗagawa ko kuma bayan ɗagawar rana tana fitowa, kawai shi kenan lokacin sallan idi ya shiga. Sabanin lokacin sallan walaha kenan. Yawwa, lokacin sallan walaha lokacin ta ya shiga. To kuma ya rage wa mutane ne yadda suka saba al'adan su, kila daga lokacin su ƙara awa ɗaya ko kuma awa ɗaya da rabi, musamman mu a gida kaga yana kaiwa 8:30 zuwa 9. Yawwa, yana kaiwa wajen 9 kafin a ce an yi sallan wannan ainihin Eid. Hukuncin sallar idi, menene hukuncin ta? Yawanci malamai sun tafi akan sallar idi sunna ce mu'akkada, sunna ce karfafa, mai karfi, sunna ce mai karfi. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umurtan kowa da kowa ya fita, kai har mata da suke cikin ainihin rashin tsarki na haila, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yadda su zauna a gida. To su ma sallar za su je su yi ko? A'a, idan suka ce ai su mata ba, in suna wannan shine mai kallon zai ji an ce mata suna fita. Ita wata idan ta fita yanzu ta za ta je kawai ta ci gaba da sallah. Ta ce tunda an ce suna fita to ni ma bar kawai na kabbar sallah. Kenan fitan da suke na me ma? A'a, su suna fita ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa don su halarci sallan mu, ma'ana su za su koma gefen inda za a yi sallah, musalla din za su koma gefe, amma dai suna gani za a yi sallah don su taya musulmai murna. Yawwa, su taya musulmai murna, sannan kuma su ji hudubar da liman zai yi. Yawwa, wannan shine ainihin hikimar. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fito da hadda irin wa'annan in ba wannan ba. To kenan wannan yake gwada maka wannan sunna ce muakkada, sunna ce mai karfi, wanda idan da mutum zai rasa ta gaskiya ya rasa ainihin wani babban kaso na lada, amma ba a cewa zai rama ta ko kuma yayi wani babban zunubi. Sai dai akwai jan hankali da nake so in yi a daidai wannan gabar ta, musamman gaskiya a ni inda nake zaune a Najeriya, za ka samu akwai shabab matasa, wallahi sai ka ga ana zuwa sallar idi amma su suna gida, yani abin sai ringa bani mamaki. To kusan wannan ma kusan ko ina ne, tunda mu ma wajen Nijar zaka samu haka nan. To zaka samu ana tafiyan sallar idi, wata shabab ma basu ma damu ba, wasu ma za gan su ma suna majalisi suna zaune ma su gani suka wannan mu ba mu da daman zuwa wannan sallar idi. To ka duba irin wannan, ma'ana abu so ɗaya a shekara kuma abun farin ciki ne. Abun farin ciki ne, ya kamata da ainihin matasa su gane su ne ainihin ginshikin wannan addinin. Idan suka riki addinin, to addinin ya zama zai yana da ƙarfi kenan. Kar a bar addini a hannun tsaffi, don tsaffi nan da ɗan lokaci kaɗan ƙila za su bar duniya. To kaga idan matasan ba su karɓi addinin daga hannun tsoffi ba, sai addinin ya samu rauni. Duk da addini shi bai samun rauni, sai dai masu yin addini su za su samu rauni. To wannan kenan abin da ya shafi lokacin sallar idi. Sai kuma yanayin sallar idi. Idan aka zo yin sallar idi, sallar idi kamar yadda muka sani babu iqama a cikinta, babu nafila, babu kuma kiran sallah, babu nafila kafin ta. To da mutum ya zo kawai zai ana zuwa kawai za a shimfiɗa, liman na zuwa kawai shikenan za a tada sallah. Za a tada sallah. To ana tada sallah kuma liman zai yi kabarbari da ake yi a ainihin raka'a ta farko, zai yi kabbara wannan ainihin guda 7, wannan kabbara ta biyu zai yi kabbara guda 5, banda ainihin kabbaran tashi. To haka zai kuma karanta abin da ya sawwaka masa na alkur'ani, a raka'a 2 ce. To bayan wannan kuma sai kuma khutba. To ana son mutum ya zauna ya ji wannan khutban. Nan ma akwai wani kuskure da mutane suke yi, ana idar da sallah kaka ga zai dauki da duma shi gaba. Kwatar za ga limam sai yan agaji ko sai yan sahun gaba kawai suke sawa. Duk an ta kuma matsalar da ke da kai ba wai da an tashi wurin gida aka yi ba,
za ga an tashi tsaye ana yi tafiyar ana yi ta ana ta daukan zantuka za a ma dami waɗanda suka zauna don su saurari hudu ba duka su yanzu su ba su tafi gida ba sannan kuma sun tsaya suna ta surutai ana ma jin sautin su ma zai hana ma kai da ka zauna don ka ji wannan hudu ba za ga ma sun hana ka ji wannan hudu ba. To gaskiya wannan kuskure ne wanda ya kamata mutane ainihin masu kallon mu na san dai masu kallon mu kila ba sa cikin masu wannan wanda ke kallon tashar na fa malam na gaya mu to kusan wani shi ma malamin kansa ne to alhamdulillah dukkan su alhamdulillah inna ma fakat tunatarwa ne kawai da muke musu dangane da irin wannan to abin bukata a nan gurin su da suka kasance malamai ya kamata duk wanda suka gani yana irin wannan to su yi kokari su nusar da shi su tunatar da shi cewa ba haka ya kamata yayi ba sai su jawo hankalin shi duk da shi baya kallo kun sake samun mai lada saboda shi kun isar mashi shi ma ya sake isarwa kuma dama haka ilimi yake bunƙasa to wannan kenan abin da ya shafi ladabin ainihin khutba liman na khutba a zauna a saurara don khutbar ba wani jan lokaci take yi ba ba wani jan lokaci take ba to wannan kenan akwai wasu ladubba da ake so mutum ya ladabta da su a wannan rana na farko dai ita ranar sallah ana so kafin mutum ya je masallaci ya ci abinci kar ya yi wani abin da ake ce masa kama baki wannan ana yin shi ne a sallah babba sallan adha ita ake yin shi wannan kuma ana yi ne ga masu yin lahiya an so mutum kar ya ci komai a wannan ranar sai daga abin da dabbar da ya yanka amma a idil fitr ana so mutum ya ci abinci ya wannan to na biyu kuma ana so mutum ya zama ya sa kaya tufa mai kyau a wannan ranar ya tafi sannan in zai tafi masallacin ya yi kokari hanyar da ya tafi kar ya dawo ta wannan hanyar sannan kuma ya yi kokari ya rika kabarbarin da ake yi ainihin kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin alkur'ani wal tukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum sigar ta shine kuwa mutum ya riga Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd ana so mutum ya riga ya yawaita wa'annan kabarbarin a lokacin da yake tafiya balma Abdullahi bin Umar yake cewa babu ainihin ranar da suke ainihin yin kabbara wanda mutane a kusan sauti ɗaya suke yin kabbara ana ji sosai kamar a wannan lokaci da wa'annan kabarbari da ake yi na ainihin ranar idi kenan wa'annan abubuwa da ya kamata a ce mutum ya yi kenan sannan bayan wannan mutum bayan ya dawo akwai abin da aka so mutum ya yi na tahni'a ko kuma zuwa wurin 'yan uwa don ainihin taya su murna da yi musu barka yawwa da yi musu barka da wannan duka wannan babu laifi mutum ya yi waɗannan bal annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ma a lokacin a masallaci har wasu mutanen habasha sukan zo a ɗanyi wani wasa haka na sallah a lokacin aisha tana bayan shi tana kallo har sayyidina umar da ya zo ya ga ana irin wannan abun sai ya ɓata rai zai ce ya za a yi a riƙa yin irin waɗannan abubuwan a masallaci kuma a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a wannan ai rana ce ta farin ciki rana ce ta jin daɗi bai kamata a ce an takura mutane ba wannan ranar a bar su yi sai dai kar wannan farin cikin ya sa mutum ya je ya fada cikin abinda Allah subhanahu wata'ala ya hana duk abinda mutum zai yi na farin ciki a ranar sallah ko washe garin sallah ko wani washe garin sallah ya zanto yana bai wuce gona da iri ba bai wuce abinda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta masa ba kenan kar mu ce cikin murnar sallan idi za mu je wurin kiɗe-kiɗe da raye-raye da wasu abubuwan da ake yi na za a ce kamar da ake ce wai rikan ramadan ne wasu kuma sai su ce kuma za a je wai murnar sallah ko murnar idi sa azumi gaskiya wannan duka kurakurai da mafi yawancin musulmai suke fada a ciki za ka ranar sallah ko daren sallan ko sallah da daren za a ce to za a je a yi shagali yau akwai taro kaza za a je a yi ta wani kiɗe-kiɗe da raye-raye mata da maza wanda duk wannan ayyuka ne na shaidan kusan duk wanda bai yi la'akari zai ga cewa wannan abun tun da shaidan an ce ana daure su a wannan wata kenan watan yana idasa wannan daurin da aka yi musu ya kare so kenan kaga wannan dama ne nasu na kokarin su janyo wa'annan ibadan da kuke ba mu samu dama muka shagalta ku kuka daina yin su yanzu dama ce ku zo ku je sosai ai shi sa wayansu zaka samu ranar da aka ce an ga wata na sallah to in ba yi wasa ba ranar shaidan
kwana 30 din da ya bai yaudare su nan ba, a ranar zai yaudare su ya biya bashin wannan kwana 30. To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kare mu daga wannan fada cikin wannan tarko na shaidan. Ana nuna mana lokaci ai kuma lokacin sharwa za mu dakata anan ba tare da mu tsawaita ba. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka anan za mu dakata zuwa gobe da za mu kawo muku kusan karshen wannan shirin da muke na tattauna da Malam Usman Abubakar dangane da abin da suka shafi wannan wata da wannan kwanuka masu falala. Anan za mu dakata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi.